don Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta ku danna mana like kamar haka. Sakallahu khairan. Mun gode, mun gode, mun gode. Magana daga bakin mai ita. A yau ne aka tattauna da Hamisu Breaker inda ya tabbatar da duniya cewar zargin da ake masa na shaye-shaye kawai dai sharrin ne ake masa, shi baya abin da yake sha. Dan wasu hakkyautar kayan maye suke kawo masa kuma alhalin shi baya sha. Magana dai daga bakin mai ita. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing domin shi zai ma mutanen sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Domin kallon cikakken wannan full ɗin wannan bidiyo, ka jure ka kalli cikakken wannan bidiyo don ka ji maganar da ya faɗa da bakinsa Hamisu Breaker. Mun gode da zuwan wannan channel tamu, mun gode. A rashin fahimta na mutane da ba su mun ba shine kalmar da ake ɗora mun ta shaye-shaye. Abin da na sani shine mafi akasari idan dai har ka tasa shaye-shaye a gaba to nasararka ba za ka cin mata ba. Me yasa ake maka wannan zaton na kana shaye-shaye? Za a kawo gift din kayan shaye-shaye da zaman burgewa, abin da ni kuma ban ta'ammali da shi. Abin da na sani shine Allah ya halitta mutane da dama a duniya. Akwai mutanen da suke da kamanni na masu shan hayaki, da aka samu mutum yana da bakin baki, skin din shi dark. Mafi akasari mutane suna kallon da idon shi ja ko sai a zata yana shaye-shaye, kuma mafi akasari wasu zaka ga ba shaye-shayen ne ya mai da su haka ba, a'a asali halittansu ne a haka. Bayan nan na tsindama waka, mutane sai suke kanga min shaye-shaye, wanda ni kuma ma ni na ganin kamar idan na shaye-shaye hauka cewa zan yi da wuri gaskiya, saboda tunanukan sun yawa a cikin kwakwalwata. Ni ina tunani ya zan yi faranta wa masoya na rai, to kuma me zan sha. To yaushe kuma za ka aske wannan gashi da yake kanka? Yaushe zan aske gashi? Wannan tambaya ce da mutane da dama suke mun. Abin da na sani shine wannan gashin na riga da na saba da shi dan tun kafin a sani. Mafi akasari mutanen da suka sani kusan da wannan gashin suka sani a kaina, amma ni ma ina jin kamar na kusa aske kaina tas kwanan nan. Me ke faranta maka rai a duniya? Sani farin ciki shine masoya na gaskiya. Duk yanda nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana matukar faranta min rai sosai. Wace kyauta ce ta faranta maka rai wacce ba za ka taɓa mantawa da ita ba? Gaskiya zan iya cewa kyaututtukan da aka mun wanda ba zan iya manta da su ba suna da dama a cikin rayuwata. Idan na zaɓi wata, wani zai ga kamar ya gaza wurin kyautata mun. Shine abin da yasa ba zan faɗi wanda nake ganin tafi mun farin cikin ba, amma kyaututtukan da suka faranta min rai suna da matukar yawa a cikin rayuwata. Me yasa salon waƙarka yake ratsa zuciyar masoya? Ita waka ga baki ɗayanta abin da na ɗauka ai baiwa ce. Kalamai masu kama zuciya suna daidai da baiwar da Allah ya ajiye wa ɗan adam a kwakwalwarsa. Ni a haka nake. Abin da na fahimta wa maganganun mutane shine ina faɗar abubuwan da suke daidai da zuciyoyinsu ne. Shine kawai. Wacce waƙa ka fi so a cikin waƙoƙin da kai a duniya? Waƙar da na fi so idan zan rera ita ce waƙar da nake cewa ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Sunana Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi sani na da Hamisu Breaker Dore. Ana ce min Breaker ne, da asalin sunan Born Breaker ne.
ana ce min Breka sakamakon lokacin na tashi ina rawa irin ta kakkarya jiki irin rawan Michael Jackson, shine ake kira na Breka. Lokacin na samu nasarar lasa gasa da dama na rawa, to wanda suka haɗu suke rawan kafataninsu sun sa a ransu kaman za a ce gwarzo ne a ciki. Akwai wani Yusuf Kulubar bana taɓa manta da shi, shine ya samun suna Breka. Shi ya fara kirana da sunan, kuma ga sunan ya bi na girma. A duniya salon waka wa ka fi so wanda yake burge ka? Waka a duniya, mawakan da salon waƙoƙinsu suke burge ni suna da dama. Idan yanzu muka dawo gida, zan iya cewa mawakanmu na dauri, salon waƙar ɗan Anace yana burge ni, Shata yana burge ni, da ɗan Maraya Jos da Sani Sabulu. Sannan a zamanance yana son Sadi Sidi Sharifai, don yana daga cikin abin da ya samu waka. Idan mun tsallaka kuma ƙasashen duniya, to ina son Michael Jackson, ina son Osha. Wane lokaci ne kake samun damar yin waka da ilhamar waka? Lokutan da na fi samun waka shine lokacin bakin ciki da lokacin farin ciki. Wacce tambaya ce kaga ji da amsa ta? Tambayar da na fi gajiya da amsa ta daga masoya zuwa mutanen gari, wajen kai ko da gaisawa aka yi, mafi akasarin mutane ba su fiye wucewa ba sai sun mun tambayar shine yaushe zan yi aure. Yaushe za ka yi auren? Masoya na jira. Kusa insha Allah, nan ba da daɗewa ba. Da nawa za ka fara auren? To abinda na sani dai ni a cikin zuciyata, aure mafi akasarin mutanen duniya idan ka kasa su kaso 3, to kaso 2.5 ka ɗeba kwata ma ka ƙara a kai, suna fara aure da mace ɗaya ne. Ni ma kuma na fi sare da cewa zan aura mace ɗaya farko a ɗaura mun aure. To daga baya fa? To daga baya Allah ne masani, amma a cikin zuciyata abin da na sani shine ban tara burin tara mata ba gaskiya. Shin kana da burin fitowa a fina-finan Hausa? A gaskiya burin fita a fina-finai ni dai zan iya cewa kamar bana da, amma abin da na ɗauki sana'a shine sana'a na ɗauke da layin kaddara. Ita kuma kaddarar ka ba jera maka ake yi ka taka wadda kake so ka tsallake wadda baka so ba. Ita kaddarar mutum a ɗaure take jikin agarar shi. Duk abin da Allah ya karanto a cikin rayuwarka to fa sai ka yi. Zan iya tsinta kaina a matsayin jarumi. Idan Allah ya nufi ni da yin hakan, to ina maraba da haka, dan na san ba zai zama damuwa a gare ni ba. Amma dai a yanzu abin da na fi sani shine ni mai waƙar Hausa ne. Wane nau'in abinci ka fi so? Wane nau'in abinci na fi so? Gaskiya na fi son abincin gargajiya wanda aka fi sani da ɗan wake. Ina son ɗan wake sosai. Kamar wanne ƙasashe ka fi so ka ziyarta a duniya? Kamar wane ƙasashe nake so na ziyarta a duniya? Gaskiya son samu na ni zan iya ce maka idan ƙasashen duniya ne da nake son zuwa in zagaye duniya ga baki ɗaya, saboda ina da ra'ayin fita ƙasashe da dama. Shin da gaske ne mata suna maka safa da marwar tambayar kan waƙar jaruman mata da kai? Gaskiya tun da na rera waƙar jarumar mata zan ci nasara ta ƙaru, amma safa da marwa na mata zan iya ce maka ba daga sanda na rera waƙar ba ne, tun kafin na rera waƙar. To da wannan muka zo ƙarshen wannan tambaya da muka yi wa Hamisu Breka. Don in kana son ka ci gaba da wannan tambayoyi da jin wannan shirye-shirye namu na tambayoyi, ka ci gaba da bibiyan wannan channel namu domin samun wannan tambayoyi na jaruman